wannan canfi ne na magudanci da aka sai mu kiyaye. Irin larabgana ne ko yanzu kwana biyu ana ta maganar larabgana jiya ke ko shekaran jiya ko yau ne ba yau ne canfi ne ƙarya ne magudanci ne an wuce wannan ilimi ya kori wannan wai akwai wata laraba duk bala'i da shari a cikin ta yake faruwa sai an sha ruwan rijiya da ko a yi rubutu a ta cutar mutane a sha a shafa a ci albasa ko a yi wata sallah raka'a hudu a karanta fatiha a karanta inna a ɗaya kalkasar kafa kaza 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 a lokacin wala a yi addu'o'i kaza duk wannan ƙarya ne ba wani littafi na addini da wannan magana ta zo duk ɗan garni ne suka rubuta masu masai da maganin gargajiya ne da ya fi kasuwa don mutane suna da lafiya sai suka koma sai da fahimi da kaza kaza da sauransu da haka abin da zai baka mamaki ya ga mutum ya shirma rawani ya shirgegen carbi amma jahili kan ko ba komai a cikinsa sai tatsuniya da ƙarya su suke faɗa irin waɗannan maganganun fa saboda sun gagara su iya karantar da tsarki da alwala koran makaranta ne garada ne suka kai wa lana daina suka fi karatu an yi sa'a ma da su koma wasan kura ba suka tsaya a rubutun sha haka ku gane waɗannan ba malaman addini ba ne ba ɗan ciyaciya ne ɗan wanki ne buƙatar su ce a gabansu ba shiryuwar al'umma ba ya za a yi mutane su ci gaba da zama cikin jahilci sai kuma su ta ƙwace musu kuɗi su ta gaya musu karamomin ƙarya su ta firgita su su ta amfani da son Allah da son annabi da mutane suke da shi su kuma su ta cutar su a ce maka an yi fawarki da wani ya ce a yi kaza an yi kaza kaza an ce a yi kaza an yi kaza an ce a yi kaza ga ƙur'ani ga hadisi tarwai kamar rana a tsakiyar wuni kamar wata daren 14 amma ka tafi kana wani labin ga labidan ƙarya za ka ba wata larabgana ƙarya ce daren da Allah ya ce yana saukar da dukkan wani al'amari a ciki na kyau ko kishiyarsa a shekara shine daren lailatul qadari fiha yufraqu kullu amrin hakim duk wani al'amari na hikima Allah ya ce a wannan daren da ke tsara shi amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik shi yasa aka kira shi da lailatul qadari daren kaddara daren da yake da daraja daren da Allah yake saukar da komai gargado me zai faru a wannan shekara a wannan dare Allah yake budgeting ɗinsa ya bawa mala'iku waɗanda za su je su aiwatar shi kan ya gama komai da ya halicci duniya amma kowace shekara da kasanta kuma ba wanda ya san me zai faru gobe ballantana watan gaba ballantana shekara mai zuwa shi kaɗai ya sani to amma idan yana so ya sanar da wasu daga cikin bayi musamman mala'ikun da ya hukunta da ayyuka sai ya ba su a wannan shekarar wane da wane da wane za su mutu sai a ba wa mala'ikan mutuwa listinsu kowa da ajalinsa da sanadin mutuwarsa a wannan shekarar da wane za su yi arziki sai a ba wa mala'ikun da ake turuwa da arzikin ya san su kuma a gaya masa silar arzikinsu wane zai yi arziki ya sanadiyar gado idan sa ne zai mutu wane zai yi arziki ne sanadiyar kaza da kaza wani kasuwanci da Allah zai kawo kila mai riba na halal ba na kirifto ba kan na damfaran ma duk Allah zai gaya wa mala'iku wani wawa ne galma shashasha kira mana sauna kira mana shashasha da kudin ka za a ce masa yadda wani kudi kaza ya tura sanadiyar talauci ya sake daga nan da zai tashi Allah karka samu cikin da karaba mu da mummunar kaddara to wannan shine abin da nafsi ya tabbatar a daren lailatul qadr ake duk waɗannan abubuwa wanda za ta haihu dan zai zo da rai wanda CS za a yi mata wanda za ta haihu dan ba zai rayu ba wanda za ta mutu wajen haihuwa duk a daren Allah zai yi bazutin ya gaya mala'iku ku je ku aiwatar min wannan nafsi na alqur'ani ba waje ɗaya ba inna anzalnahu fi lailatul mubaraka a cikin suratul baqara inna anzalnahu fi lailatul qadri a cikin suratul qadr ina ga ta an gane amma ka tsaya kana wani kame kame yanzu duk wanda zai je ya ga wani larabana ya ce ya gaya muku littafi da reference ya gaya muku littafi da reference ai na ga danta sai dai ka gana kuma an ce ya yi ce sai a faɗi wanda ya ce a ita cewa ba wanda ya ce
da ka da mutane su hattara galibi sai su je su shiga gidan rediyo saboda kun san a gidan rediyo ba a tambaya kuma in za su program din masu ba su shirya ba a buɗe waya ba a buɗe waya ai za a yi ƙarya ba a buɗe waya kuma in za a yi ƙarya ba a sa lasifika in an sa lasifika ya asiri zai tono ai muna nan mun matsale za mu ci za mu ce ƙarya ne ko mu turo a yi tambaya duk mutumin da kaga ya fito da majalisi ana tambaya ana karatu ana miƙo takarda ya shirya ne wanda bai shirya ba ina sai dai zai tabbatar da kai ai ba a tambaya ai su shehunnai ai su kaza suya shehunnai alloli ne shehunnai annaba ne ko annaba Allah ya ce yastaftunaka ilillahi yutikum fil kalal yastaftunaka fil nisa'i ilillahi yutikum fihin وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي كذاك annaba an musu tambaya wata tambayar Allah ya amsa da kansa wata tambayar su da amsa kai ka ce da za a maka tambaya ba ciki da gaskiya Allah ba ta yi da ni ma ba shirya ba ne da ya kamata mu hattara mu gane ɗan barni ɗan a shafa ɗan a ci hasken makaranta da masu karantar da addini abinda bahaushe ya kasa yi mana adalci mai karantar da addini alwala tsarki sallah aqida tafsiri hadisi malam dan a shafa shi ma malam ya malam ya kamata a rage mu dan Allah mun yadda mu a bakin ustaza su ta malam din ba shi da ba amma dai a kan naji ahlul muslimina kal mujrimin hatta ja'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi hatta ja'alul muttaqina أحسب الذين كفروا بالسيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء معهم وماتهم سواء ما يحكمون الله يسامحك